Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadi lazina stafa. Nasiha mai taken abubuwa guda uku kashi na uku. Dan uwana mai albarka, ka sani abubuwa guda uku ka roki Allah ya tsare ka da aikata su: yanke zumunta, zagin sahabbai, mutuwa da haƙƙin wani. Nuna hali mai kyau tsakaninka da mutane kashi uku ne: kada ka cuci kowa, ka kyautatawa kowa, ka saki fuska ga kowa. Ka yi ƙoƙari ka gina rayuwarka akan abubuwa guda uku: son Allah da manzonsa, gaskiya da riƙon amana, haƙuri da jarabawa a rayuwa. Kada ka auri mace mai ɗabi'u guda uku: mai yawan fushi, mara sirri, mara tsafta. Mutum uku kada ka saurari maganar su: maƙaryaci, magulmaci, malami mai kwaɗayi da son zuciya. Mutum uku kada ka yarda su dinga kusantar ka: munafiki, mazinaci, mara kunya. Me yi asarar ka don ka tura ma 'yan uwa musulmai? Wassalamu alaikum wa rahmatullah.